biyu akwai malami da na sani yace cuta ya dami dan uwansa ya rasa abin da zai bashi magani, zanzan ya dauka ya bashi yace ka sha da niyan Allah ya warkar da kai, kuma Allah ya warkar da shi. Ga wata mata cikin matan turai ta samu ciwon kansa, har kansan ya kai ga cewa an ba ta deadline cewa ba za ta wuce wata 6 ba a duniya za ta mutu. Sai mijinta ya ce ai mu musulmai ne, saboda haka sai musu entry visa. Tana zuwa Saudiya sai ta ki shiga hotel din mijinta, sai ta tare a harami. Ta ce ta samu wasu mata na 'yan Turkiya, ta ce mata ne 'yan uwanta, bata ɓoye musu ba, ta ce kawai sai ta gwada musu halin da take ciki. Suka tausaya mata, suka ce ki lizamci karanta alkur'ani, ki lizamci kuka kina gaya ma Allah damuwa, kuma ki sha zanzan, kuma ki watsa zanzan a jiki. Bizar ta bai kare ba sai da Allah ya warkar da ciwon. Naman da ya fita sai da naman ya kasance ya rufe a jikinta, tabo ne kawai da alaman kurji a jikinta, haka ta koma kasansu. Malamin da yake bada labari yace yana gaya mana maganan shekara guda kenan, har yanzu tana numfashi, tana da rai bata mutu ba. To kun ga ma shi kansa zamzam menene nassi ne. Hadisi ya inganta, Ummina Aisha tace manzon Allah yakan ɗebi zamzam tun daga cikin garin Makka ya kai cikin garin Madina dan ya bawa marasa lafiya su sha kuma su yi wanka. Shi yasa wasu malamai suke gani duk abin da zaka yi cikin dare ka dauki zanzan ka gaya wa Allah damuwanka, sai Allah ya biya maka bukata. A bayan magani nassi cikin zanzan akwai kuma magani nassi ba sha zaka yi ba, addu'a zaka yi. Shine Ummina Aisha tace manzon Allah duk cutar da ya shiga gidan manzon Allah in yace Allahumma rabban nas adhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama, sai Allah ya fitar da cutar. Ga malaika ya samu annabi da lafiya yace me bismillah mene arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw 'ainin hasidin Allahu yashfik. Allah ya warkar da manzon Allah. Akwai magani kuma tajruba. Menene magani tajruba? Shi ne magani da ya kasance magani tajruba shine maganin da ya kasance shi ba magani ne wanda ya zo cin alkur'ani ko hadisi ba. Magani tajruba shine maganin da za a ce ki amfani da shi ko kai amfani da shi a bisa fahimta. Waye zai kawo mana misali daga magani na tajruba? Magani na tajruba zai kawo mana misali. Kamar irin su paracetamol tajruba ne, amma in a jarabawa ne zaka faɗi. Sai dai ka ce maganin tajruba shine maganin da aka yi bincike wasu mutanen kirki waɗanda ba sahabbai ba annabawa ba, amma suka gane ice kaza da ganye kaza zai iya warkar da cuta kaza a bisa shari'a wadda bai ci karo da tauhidi ba. Amma duk maganin da ba manzo Allah ya faɗa ba magani ne, amma ba zai zama nassi ba sai dai tajruba. Na san kun karanta, ina dan brochure ina wucewa sama ne ko? To, wannan fa na baku ku je ku karanta, amma asalin topic ɗin karatu wannan zai muku guideline, zan yi guideline ɗinku ne da wannan handout, amma ga asalin karatunku da za mu yi yau da gobe. Yasa na ce a zuwa muku nasiha, a cikin ku wayanda ba su shirya ba su shirya, wayanda kuma ba za su iya ba su faɗa da wuri. Kun fahimta?